dattijo. Oh, dattijo. Dattijo. Oh, dattijo. Dattijo. Oh, dattijo. Shafutu sarki dattijo. Shaka madiyarwa isar da ni har cikin gidan manzon Allah. Shafutu sarki dattijo. Shaka madiyarwa isar da ni har cikin gidan manzon Allah. Shafutu sarki dattijo. Shak Ahmadu Yarwa isar da ni har cikin gidan manzon Allah. Ya tabara sarki albari kai na ta farko. Araba na baiwa ban shiki ma daga ne dai karko. Albarkacin manzon Allah na haukar na sauko. Dan isar sharifa waliya kuma jinin jikin manzon Allah. Shafutu sarki dattijo. Shak Ahmadu Yarwa isar da ni har cikin gidan manzon Allah. Karayo salati kuma Hamud sarki na zifi. Sada alishi da sahabbai masu kauna da zafi. Hada shirafa har abada ina son kuni ba. Kurikin hannu kuma lamuni ga albarkacin manzon Allah. Shafutu sarki dattijo. Shak Ahmadu Yarwa isar da ni har cikin gidan manzon Allah. Idan na fito Shak Tijjani shi ne gaba. Da alƙawlashi Shak Barhama babban uba. Gibiri madan manzon Allah kuma marhaba. Dan isar wali sidishar mulaye jinin manzon Allah. Shafutu sarki dattijo. Shak Ahmadu Yarwa isar da ni har cikin gidan manzon Allah. Da sallama nake so za na shigo cikin gidanka sarki. Assalam alaika Ahmadu Yarwa kai ne ɗauki. Dan Fatima da Halima kusantan jikin ma'aiki. Ka tallafe ni ma ka bani baiwar yabo wurin manzon Allah. Shafutu sarki dattijo. Shak Ahmadu Yarwa isar da ni har cikin gidan manzon Allah. Dararo na baiwa gurin ka ne ba za a samu. Tsara shafa kaina ya she'i karaban da samu. Duka makiya na jiyar da su masu samu. Su samu kauna da sanka ya kai jinin jikin manzon Allah. Shafutu sarki dattijo. Shak Ahmadu Yarwa isar da ni har cikin gidan manzon Allah. Nake wata ke da kai dutsen cikin ruwa ne. Baka san fari ba balle a ce maka je gawa ne. Wani mutum ya san ka balle a ce ma boye ya gane. Oh wayo wani maganar mu bar da karma abba wata rana. Shafutu sarki dattijo. Shak Ahmadu Yarwa isar da ni har cikin gidan manzon Allah. Musa na Rasulu na tafo na yi maka shaida. Ya shayi kalamun ce nema na sauka a Jidda. Na shigo gidan ku na ce da ku mu ne ba shaida. Arzikin ku kowa yake bacci arzikin gidan manzon Allah. Shafutu sarki dattijo. Shak Ahmadu Yarwa isar da ni har cikin gidan manzon Allah. Baba ka sai ya dafa mai sunan Nana Batulu. Nasabar ka ta yi nisa don kauce ta akidu.
ashe wanda ya barka ya barka da na batulu. La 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 la, har abada na tare da kai ni dai Allah. Ya fito sarki ya tijo, Shek Ahmadu Yarwa isar da ni a cikin gidan manzon Allah. Kune adon sala ya fitilar zamani wanina, ƙara bani shimma ban shikima cikin yabon wanina. Albarkacin jizuli dan Ahmad Shehu na Tijani, dan wasu zamani ta karfafe ni cikin yabon manzon Allah. Ya fito sarki ya tijo, Shek Ahmadu Yarwa isar da ni a cikin gidan manzon Allah. Albarkacin jizuli dan Shehu na Tijani, dan Barhama Sani, dan Almuskini, dan Arazilina, dan Shehu Tijani, mai yan motana, dan mai hulana, ga Shehu Ɗahiruna, na garin Bauchina, da Balarabina, Shek Balaraba Shega, sai Imamu Sarki na Sharifan Gombe, sai Shehu na Bulari na garinmu Gombe, Khalifa Tijani shi ma na Gombe, har da Shehu Banzo shi ma na Gombe, da Shagaja da shi ma na Gombe, da Shehu Sale shi ma na Dana Janawa, har da Shehu Manzo na garinmu Gombe. A nan za na huta, Musa ne na Rasulu, kuma yaran sarki, sarkin Sharifan Gombe. Ya rabba na Huzaifa, ƙara ba shi buɗe, ma Huzaifa Dallo, rubanye dukiyar shi a albarkacin tsokar jikin manzan Allah. Ya fito sarki ya tijo, Shek Ahmadu Yarwa isar da ni a cikin gidan manzan Allah.